Mubarak. Ba zo mun ba ka daure ka dan sake fuska ko ba za ka mun bayani ba. Zamana da yar uwan nan take akwai matsala gudan babba, a ce wai gidanka shikenan ba zai yi ka shaki iska ba. Da kyar yau in kwana ɗakin ta in ba wani ibtila'i ba, in ban bar zuwa da wake ba ba lallai ta daina tuza. Tsautsayi ya ɗebe ni rabon da in kwana ba riga, abincin ta ne na ɗan ci kaɗan ashe na kira ruwan guga. Ta zauna ta kwashe girkin nan ta sa mini kaɗan cikin langa, ciki na ya tashi ya yi suntun kamar yar matashiyar ganga. Na murɗe na ƙara murɗewa na gagara gani bale hanga, nan har na fin da tsammanin ba da ni za a kai su bayi. Sai hakuri da Allah ka daina yin saki, ni da ita gunka duk ɗaya ne, ni ba ni san kana baki. Ina ma haɗi da ke da ita ka dawo ta dubi tsari, ga wani zanen gadon ta baki kamar an yi babba kada jaki. Idan kin gadai ina fara'a to sai in ina faɗa kinci, inda ke na fara aurowa ban san yaushe za na kara. Allah da gaske ne Allah kuwa. Ki waiwayo da wuri in ba so kike in so me ba, in ba na ganin ki gangana ba zan iya zama da tashi ba. Haba karka damu an gona ai ba za na je na zauna ba. Zaman gidan ma saboda ke ba nake ba dan mai kama da jarka ba. Yau sai dai in kwanda yunwa ko ta yi girki ba za na lasa ba. Leka in kin ga tai nisa ki dawo akwai bayani ne. Ni fa yan nan tana fa ban tsoro, ɗabi'unta dan na shari ne. Dama fa na ji labarin wai mai garin su ma'ayi ne. Ta kwaba gani da ƙauyanci kamar an watan kiyaza ne. Nikan na sayo buhun dusa ban san ran da za ta waye. Munafukin mata fuskar shi ba ta boyewa, sama yau ba mun fahimce ka musumar mu kai ka sanyawa. Wannan tana in je bayi cikina yana ta juyawa. Yau ba inda za ka je wallahi sai ka ɗebi sassukar maiwa. Dan komo ciyar ki kan wata yau ba za ya ƙara shari ba. Wayo